Zan fice daga addinin naku idan har kuka ci gaba da zagina. Nafisa Abdullahi. Shin menene ingancin wannan labari? Ku biyo mu a cikin shirin namu na muleka masana'antar Kannywood. Ni na fara kirkirar rawar gala cewar Kamai jarumin Kannywood. Shagalin birthday din Princess Mufida jarumar Kannywood. Masu kallo da masu sauraron mu barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin shirin namu na muleka masana'antar Kannywood da kuma lungu da sako da mun gano muku abubuwan da ka faruwa kai tsaye daga masana'antar. A yau dai mun haɗu da labarai guda uku masu jan hankali. Nafisa Abdullahi, Princess Mufida da kuma jarumin masana'antar Kannywood Kamai. Zan fita daga addinin naku idan har kuka ci gaba da zagina. Cewar Nafisa Abdullahi. Shin menene ingancin wannan labari? Cin karo da muka da wannan labari ya ja hankalin mu matuƙa da gaske na wanda ya sanya dole sai mun nitsa domin gano gaskiya al'amarin, domin da dama masu shafukan yada labarai na yada labarin da bai zama gaskiya ba bai kuma zama sahihi ba. Wannan dalili yasa muka ce bari mu nitsa domin gano wannan al'amari. Kaɗan daga cikin gidajen yada labaran shafukan sada zumunta da muka ga sun yada wannan al'amari na Nafisa Abdullahi wanda ya baiwa mutane mamaki. Kaɗan daga cikinsu Arewa Northern Faces, walƙiya kamar yadda kuka gani, Naija Family. Dukkanin waɗannan shafuka da kuka gani sun yada wannan labari na wannan kalma da Nafisa Abdullahi suke cewa ta faɗa, sai dai muka garzaya shafin nata domin bincike kwakwab mu gano cewa shin da gaske ta faɗi wannan, domin in har ta faɗa za mu ga abin a shafin nata na sada zumunta, to gudun kada mu aiwatar da zargi ko kuma abin da ba shi kenan ba ya sanya muka tafi wancan binciken. Sai dai kash ba mu ga ko ɗaya daga ciki wanda ya shafi irin wannan makamanciyar magana da ta yi a shafin nata ba, da haka muka ce za mu ci gaba da bincike domin gano gaskiyar wannan magana da kuma sahihancinta. Jarumin masana'antar Kannywood Kamai kamar yadda kuka gani ya bayyana kansa a matsayin wanda ya fara kirkirar rawar gala a lokacin da aka haifar masa yarsa Saudatu. Ya faɗi wannan ne a shafukan sada zumunta kamar yadda kuka gani, inda wannan gida suka ainihin wallafar da wannan bayani na jarumin masana'antar ta Kannywood. Shin yaya kuka ga wannan al'amari? Shin abin da ya yi daidai ko kuwa bai yi daidai ba? Ya yi abu mai kyau ne ko kuwa bai yi abu mai kyau ba? Ku rubuta mana a comment section. Daga can gefe guda kuma muka ga jarumin masana'antar Kannywood Princess Mufida ta gudanar da shagalin birthday ɗinta ita kadai a gidanta, daga ita sai masu ɗaukan ta ainihin kyamarar da kuke gani. Ta yi wannan nishaɗin ne ita kadai domin taya kanta murnar ƙarin shekara, domin ma muna taya ta murnar ƙarin shekara. Allah ya sa rayuwa ta mora. Masu kallo da masu mu ya shirin namu kenan nan zai dakata, sai dai muna roƙon ku in wannan shine karan ku na farko na cin karo da labaran da ku kokari ku danna mana subscribing da alamar kararrawa da kuma liking. Hakan ne zai ba mu damar ci gaba da kasancewa tare da ku da kuma zalukum ku abubuwan da ke faruwa kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Muna godiya, Allahu ya bar zumunci ya biya mana dukkanin bukatunmu, amin suma amin.